anne mi ma kai ma a saka yi shiru ta bangaren wata kila toshiyar baki da yake son a baka kai ma ka bar maganan to wannan kuma ka san halin Najeriya ai an dauko akwai wasu mutane da suka biyo su hanyoyi duk da ba magana ake yi ta waya yadda za a yi recording ko wani abu ba ana yi ta WhatsApp wani lokacin kuma ta baki da baki za a fada maka an fara tun daga biliyan 5 har biliyan 30 an ce za a bani in kada in fitar da wannan abu in yi shiru in manta da shi wannan Adekoya mai School of Banking Honors shi forensic auditor in manta da shi ƙarya yake yi in zo a yi magana a daidaita da sauransu an nemi a bani kuɗi but ni abin da ya dame ni makoman Najeriya da ƴaƴanmu da jikokinmu da tsofaffi da ba su da ƴaƴa da tsofaffi da ba su da galiyo wannan rubul guda dika zan zo mun kon ka karbi